guys, sunana Musbahu da ke Amfara kamar yadda aka sani. Zan yi amfani da wannan dama da gabatar muku da wannan sabon studio da muka buɗe da suna Zipa Sound Record, wanda yake a unguwar Nasarawa a Kaduna. Ba mai buƙatar waƙa ko mai son koyon waƙa, inda kana so ka ji komai ya buɗe raɗo, da garjiyo wannan studio don komai na normal ne. Za ka zo ka buga a cire ma ka je ka raɗau a waya ko a DJ system. Ina sanarwa masoyana da wannan sabon studio da duk mai buƙatar waƙa ko mai sanya koyi waƙa da garjiyo wannan studio a yi da shi. Don nima na zo na buga kuma na ji komai raɗau. Idan kana so ka san mun wuce minti ɗaya.